Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A cikin wannan bidiyo mun kawo muku hanya mafi sauki da za ku haɗa wani sinadari da kanku ku yi amfani da shi kafar ku ta gyaru ta kyau. Sakamakon akwai mutane da yawa maza da mata waɗanda muka fahimci matsalan kaushi tana damun su kuma sun rasa yadda za su magance wannan matsalar. Wasu kafansu har tsatsagewa take. To ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda za a haɗa wannan sinadari cikin sauƙi kuma a yi amfani da shi a dace da yardar Allah. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da duk wanda ya kasance zuwansa na farko kenan cikin wannan channel namu da ya danna mana alamar subscribe sannan ya taɓa ƙararrawar sanarwa ya zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da shi ya je ya duba. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da kuma shiya domin 'yan uwa su amfana, sannan kuma like kan ƙara mana ƙarfin gwiwa na ɗora muku sabbin ingantattun ayyuka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon.
Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.